rayuwa kawar nazari ce sai ana san kaɗa da rairayewa barbe wa burika na zuci har sun sa tunanin ki yayi gushewa ya mace kike karki tsallake kula da lokacin ki yar uwa rayuwa kawar nazari ce sai ana san kaɗa da rairayewa barbe wa burika na zuci har sun sa tunanin ki yayi gushewa ya mace kike karki tsallake kula da lokacin ki yar uwa dama ɗaya ce in kwata ɓace sai a tsinci kai a dimuwa ya mace kike duba ya kike ki nazari na rayuwa kyale duniya duba lahira kar idan ki yayi zubar ruwa rabu shi ya zaɓa miki kiyo zama a ɗaki a ƙarƙashin mijinki ɗankin izaki na dama rayuwa tana yin juyi rabu sai ya kawo sauyi kowa ya bar faɗar ma aiki na faɗa ba za ya yi dariya ba aure ne cikar martabarki ba za ki tangaɗi ba Fa zan fa ci gaba da karatu ne. Allah ya sa yar uwa. Ni hajji na nake yanzu na zama cikakkiyar yar jami'a. Kai, ai abin rabo ne. Ku yanzu ba ku tunanin aure sai dai ci gaba da karatu? Sai kun tsufa haka? Ya kamata ku san cewa rayuwar ƴa mace kalilan ce ba kamar maza ba. Na san dukkanin mu mun karfin shekara 20. Sai ku tsufa sannan za ku yi aure? Ya kamata a ce ku yi aure sannan sai ku ci gaba da karatu a ɗakin mazajen. Kin ji ta ko? An yi magana aure. Ai ni insha Allah sai na zama cikakkiyar yar jarida. Ke da Allah kyale ta daga an yi magana sai ki ce wani ayi aure. Ke wallahi kina da matsala. Sai ki je ki ta auren tantabara sarkin aure. Daga kin yi aure an kai ki gida shikenan. 1000 sai ta gagare ki abun mijinki. Daga kin tambaye shi sai ce ji da ke ko da 'ya'ya. Shikenan kin zama house girl. Daga an yi magana aure je ki ta auren da mara san ba karatu bane akan ki wallahi aure ne akan ki an yi wa makarantar ba turo ta akai ba don dole ta zo ta yi ba sai ki je ki ta auren ai idan kika yi karatu kin fi karfar nani a gurin ɗa namiji ba sai kin tsaya waye miki ba karatun ki kin yi karatu kin samu aiki in ya miki farin lahi hamdihi idan bai miki ba ke kanki zaki biya ma kanki bukatun ki da ƴaƴanki shine fa amfanin karatun fa ki taimake ki da taimake ki amma aure je ki auren sai dai ya auren ka ga me ake cikin auren je ki amarya alhamdulillah dama a rayuwa duk abin da yake da farko yana da ƙarshe kamar yau ga cikin fara diplomaki alhamdulillah an gama to Allah shine abin godiya yanzu ko abin da ya rage dama kamar da muka alƙawari shine magana aure sai turo wani a zuwa tsaye da magana gaba ɗaya ko aure kuma
mana, aure mana. Ko kin manta maganar da muka yi ne kan cewa da kin kammala karatun ki na diploma za a zo a tsaye da maganar aure. Haka ne, amma ni gaskiya yanzu na canza shawara. Kamar yaya? Inda ka ji din. Ba ummi. Ummi kar ki manta ba kina gama sakandare na zo da maganar auren nan. Kika ce min da Allah dan daga miki kafa. Kina so ki diploma. Na nuna miki na amince ko a gida nake ci gaba. Kika ce min a'a. Dan Allah dai in bari. Yanzu kuma ummi kin gama karatu. Shine zaki zo da wata magana daban? Ummi ki fito ki amin a mutum. Idan ba kya so na, ummi ki gaya min sai san abin da zan yi. Amma ba ki taimun wannan kwane-kwane akan magana ba. Gaskiya yayin Musa, ba wai bana son ka bane. Ina so in cika burina ne, in zama cikakke ya jarida. Ni ma ina son hakan ummi. Me zai hana mu yi auren mu? A gidana sai ki ci gaba da karatunki duk burin da kike bukata in Allah ya da zan tsaya. Ki ci gaba da karatunki har ki cimma burinki. A gaskiya ni yanzu bana tunanin aure. Karatu nake so mai zurfi in yi saboda in cimma burina. Gaskiya ummi ba zan ƙara shekara ɗaya nan gaba da magana wai ban yi aure ba insha Allah. Ke wata 6 in Allah ya da ba zan ƙara ba. Haba ummi. Da na san haka zaki min. Wata 3 ba zan jira ki ba balle har wannan shekara kusan 2 da kika kina diploma. Inda na san haka zaki min ba zan jira ki daidai da sati ɗaya ma balle yanzu sai da kike gama karatun sannan zaki zo mun da wata magana banza magana rubutu. Kaga ka tsaya mana. Wannan shi ne. A gaskiya hakan ba zai yi ba. Ya za kana tare da ƙawata sannan yanzu ka dawo ka ce kana so. Ka tuna fa tare muka taso tun muna yara. Kana so a zage ni ne? Gaskiya ne maganar ki. Ni ma ba zan so hakan ba. Dole ce ta kawo ni gurin ki. Domin ƙawarki so nake na aure ta. Domin auren ne a gabana. Amma ita sai ta nuna ba auren take so ta yi yanzu ba. Karatu ne a gabanta. A yadda na san ku tare da ita, na yaba da tunaninki da nutsuwarki da tarbiyyarki. Shi yasa na zo gurinki don na san ko da ra'ayinku iri ɗaya, tunaninku ba zai zama iri ɗaya ba. Ni ba ɗan boko ba ne, kamar wataƙila idan kuna da ra'ayin aure ɗan boko, amma fa ni ɗan kasuwa ne, ba wai zaune gari banza ba ne. Ina da sana'ata, wanda akwai yan bokon ma da yawa a ƙarƙashina da suke min aiki. Amma a bar wannan magana. Ko babu komai kin fito daga babban gida, wanda yana ɗaya daga cikin wasu abubuwa da ake so idan za a yi aure. Ban ce dole sai kin bani amsa yanzu ba. Ki je ki zauna ki yi tunani. Ki duba ki gani. Idan kin amince da bukatata, shikenan. Zan jira har lokacin da zaki bani amsa. Kin ji ko? Shikenan. Ina kun zaki ji haka? Yanzu nan na koma gida Umma take gaya min kin je nima na bana nan. Allah dai ya sa lafiya. Kalau, dama wata magana ce nake so mu tattauna da ke to amma yanzu Umma ta aike ni. Sai da idan an jima da yamma na da gida sai na sami ki sai mu tattauna. Shikenan ni ma dama wanki zan yi. Bari in je idan na karasa in so kin dawo sai mu zo ni ma. Haba Zainab, yanzu zaki iya bari wannan damar ta kuce miki? Kawai ki amsa mashi tunda ke ma kin ce min kina son sa. Da dai ba kya son shi ne, da na baki shawarar ki rabu da shi dan na tabbatar da sai kin zalunci shi. Kawai addu'a zaki Allah ya zaba abin da yafi alkhairi. Amma ni abin da nake so shine, kin ga ummi kawata ce tare muka taso tun muna yara. Sa'annan kowa ya san su tare. Ba kya ganin za a ce nayi mata kwaci?
Ba wani ƙwaci don wata ba ta auren mijin wata. Idan Allah ya keci matarsa, to ba makawa fa wannan abin su ya faru. Idan kuma Allah ya ummice matarsa, to babu fa yanda zamu. Kawai ku yi adda Allah ya zaba mana abin da yafi alkhairi. Amin. Shi yasa Sadiya kike burge ni. Ni da ma zuciyata ta min ba za ki amincewa ba. Irin abin nan ne naku da mata wajen aji, ko? To ba matsala. Gaskiya na ji daɗin wannan abin matuƙa. Insha Allah ba za ki nadamar zaɓen miji ba. Fata na, Ubangiji Allah ya mana jagora ya tabbatar mana da alkhairi. Ba zan ce ne miki alƙawari ba, amma zan yi addu'a ga Ubangiji ya bani ikon sauke nauyi da duk ike kaina a gare ki idan Allah ya kai mu ya sami ni aure. Insha Allah zan iya bakin kokarina, sai dai mu taya junanmu da addu'a. Allah ya amsa ya amince ya ba mu ikon kyautata wa juna da zaman lafiya idan mun yi aure. Ko ba haka ba? Amin. Insha Allah zan yi kokari na ga na turo manya an zo an yi abin da ya dace ba tare da wai bata lokaci ko wani wasa ba. Domin shi kansa ɗan wani dogon lokaci akan maganar aure sai kiga an zo an samu abu yana ɗan tangarɗa ko abin nan. Fata na dai kawai mu ci gaba da addu'a ko? Allah kuma ya bani iko. A rayuwa ƙawar nazari ce sai ana san kaɗa da rairayewa. Barbe wa burika na zuci har sun sa tunanin ki yayi gushewa. Ya mace kike karki tsallake, kula da lokacin ki uwa. Dama ɗaya ce in kwa ta ɓace sai a tsinci kai a dimuwa. Ya mace kike duba ya kike ki nazari na rayuwa. Kyale duniya duba lahira kar idan ki yayi zubar ruwa. Rabu shi ya zaɓa miki kiyo zama a ɗaki a ƙarƙashin mijinki. Ina result din naki? Wallahi kin ga naje guri exam officer yace mun sai to dawo. Dama ina son yi wata magana da ke. Kin ga result ɗina yayi kyau. Kuma kin san buri na in ci gaba da karatu. Yanzu da zarar na kai result din gida, yanzu kawai za su ce in yi aure. Ni kuma gaskiya a yanzu ban tsara ma kaina aure ba. Kina wannan yayin naki dan bokon nan. To ina son mu je mu tsara shi ya je gidanmu ya tsara su kawai in ci gaba da karatu. Hakika yayana duk inda zai ya samu mana wata makarantar zai iya, amma tun da ya sa kafa ya bar kasar nan har yanzu bai dawo ba, kuma ni ban isance mai komai akan karatu na Emin ba. Ko me yasa? Wata yar talla ya je yake so. Rabu shi ya zaɓa miki kiyo zama a ɗaki a ƙarƙashin mijinki. In kin ƙi zaki na dama rayuwa tana yin juyi. Gafaran ku dai, kaska raɓi mai gida ko kuma raɓi mai jini? Ba Hajiya, ya za ki faɗo wadda hakan nan cikin gida babu ko sallama sai ka ce gidan maguzawa? Amma ba ki da kunya, ni kike kallon tsabar ido na har kike ce mini ban miki sallama ba? Hajiya, bai kamata irin waɗannan maganganun su dinga fitowa a bakin ki ba. Babba baya irin wannan. Ba shakka. Ai dama na san haka. So kuke ku cuce ni kawai. Kuma ba zai yiwu ba. Haba Hajiya, wace irin cuta kuma? Ƙwarai ma kuwa. Kun gama bin bokaye da 'yan bori. Kuna so kuna niƙa ma ɗana wannan taki da take yawon tallace-tallace. Ba ta tasha, ba ta unguwanni. To a hirkul tun da wurki ta mata birki take yayin min. To bari ki ji Hajiya.
ba inda aka ce yau yarinya ta bi yaro sai dai yaro ya bi yarinya. Saboda haka ɗanki ya kamata ki jawo kunne kai ya ƙara zuwa gurin yarmu. Mu ba mu tura ta gurinsa ba. Shi ya gani ya ce ya ji ya gani yana so. Saboda haka ki ja mai kunne ya rabu da ita. Ya me kike gaya wa haka? Shikenan da ni kuke magana. Yau abin da alamun ke nuna kenan. Kun ban da rashin tunani da shirme da hauka da rashin kan gado har kya zo ki same ni yaro yana ta naci yarinyar ma ba san shi take ba. Zancen banza. Yawa, Shahida an taso? Ya makaranta? Alhamdulillah. Na? Me ya faru? Naga kamar ranki a bace. Ba komai Shahida. Sai dai kawai Hajiya ce Baba Sadiq. Ta zo har gida ta ci mana mutunci. Har gida? To inna a haƙura da maganan auren nan mana a janye shi kawai in dai akwai matsala. Shahida kenan. To idan aka yi haka, ai ta yi nasara kenan a kanmu. Kuma ni a gani na tunda ba da ita zaki zauna ba. Kuma shi yaron nan Sadiq mutumin kirki ne. Yaro ne dan arziki babu abin da zai sa a janye in dai ba shi ya ce ya janye ba. To ina amfanin abin da za a yi shi babu kwanciyar hankali a cikinsa. Wa ya gaya miki babu kwanciyar hankali? To inna ga alama tun daga yanzu sun fara zuwa har gida suna cin mutunci, ina kuma da an yi auren. Babu komai abin da za mu kawai shine addu'a. Addu'a ita ce maganin dukkan wani tashin hankali. Duk wata masifa ta addu'a za ta bi da ita. Sai mai addu'ar Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan al'amari. In kuma aka san haka aka samu, mu dai bawa Allah zabi a cikin lamarin mu. Shikenan. Ina abinci na. Ina ci. Ya kamata Sadiq mutum ya zauna ya yi tunani na hankali. Duk da na riga na san cewar kai daban kake a cikin yara. Wannan yarinya bata dace da aurenka ba. Ka aure ta ba? Bai dace ba. Hajiya, har yanzu na kasa gane abin da ke son ki sanar da. Yarinyar da kake so ka aura ne. Ba wata yarinya arziki bace ba. Yar iska zan ce maka ko kuma yar tasha. Saboda yawon tallace-tallacen da take fama da shi ma, ai ba karamin wani abu bane. Ya zubillahi. Wa ya faɗa miki wannan magana? Ni gaskiya na san malama Shahida ba haka take ba. Wannan siffofin da ke faɗa ba na Shahida bane gaskiya. Ina so in sanar da kai, tun da wuri ka sani, tun daga yanzu in har ka dage sai ka yi, to insha Allahu ba da yawuna ba kuma ba na ƙaunata, kuma ba zan ƙaunace ta ba. Insha Allah ni dai ina tabbatar miki wanda ma ya zo ya faɗa miki magana yarinyar nan, to ba na jin ita ce aka faɗa miki. Lalle wadda ni nake nufi wadda na sanar da ke, to darajar manzo Allah zaki alfahari da ita a matsayin ta na sarkaki. Allah ya sauke. In banda ma gaddama irin ta ƴaƴan zamani irin ku. Ga yara na ƴaƴan masu kuɗi, ga su nan barkatai, ga su nan da yawa. Kamar magana ni nemo maka mana. Amma kiri-kiri sai ka tashi ka ce sai ka makale mu wannan yarinyar da take fama da tallace-tallace? To Allah ya sauke. Ni kan ba za ta zama sarakata ba. Ba da ni ba. Ba yanda ban yi da yaran nan ba. Ya fita hanyar yarinyar nan amma kiri-kiri yaƙi ya kafi. Anya ku ba da wani bokan suka hada shi ba? Idan ba haka ba son da yake mata yayyawa. Wai sani ne sai ta yi. Ni kuma na miki alƙawarin. Duk inda zan yi in ga na raba su sai na raba su insha Allah. Hajiya kuma ta je har gidansu ta ce musu mutunci.
shine dalilin da yasa ya fushi ya bar kasar nan ya tafi. A in banda abin shi ma ina shi ina yar talla. Ba bai kamata ba. Dan boko ai sai yar boko. Yanzu ya zami me mafita? Amma akwai wata yar uwan mu lecturer ce. Sai mu je mu same ta, na san idan muka yi dace za ta iya taimaka mana akan karatu. Me yasa na kira ki a waya ba ki san ansa? Wallahi wasu abubuwan ne suka dan yi min yawa shi yasa duk ka je ni shiru. Hello ƙawata. Ya kike? Lafiya lau wallahi. A yau ne mana. Karfe 10 dare bai sauri ba? Ina laifin mu bari 11:30. Yawwa. To shikenan ba matsala idan na shirya sai ki ji ni. Ba komai za ki ji ni insha Allah. Nagode. Wace irin karfe 10 ko 11? Da safe ko na dare? Na dare yau. Na yau ɗin nan? Kuka na za ku je 11 dare? Wallahi wata friend ɗin mu ce take birthday party. Sai za mu je mu dan taya ta murna. Dawo. Amma ko ba je sai 11:30 za a yi shi? Ai ka san da daddare ne za a yi. Na ji ana miki faɗa kan irin wannan abu. Amma kin iya da. Ya kamata ce duk mace ta mutunci ya kamata ce 11. Karfe 9 ba a ce tana gidan. Ba ma 11 ba. Amma ke na miki faɗa sai ki fushi. Ba kya san gaskiya. Kaga malam dakata. Soyayya ka zo mai ko kuma wa'azi ka zo ka mai. Idan kana jin wa'azi ne sai ka je masallaci ka musu. Amma ni nan gaskiya ba zai yiwu ba. Kin san dai ba zan taɓa auren ki a haka ba. Kin ga na zo ba wai na zo wasa ba ne. Kin gani? Aure na zo mi. Gaskiya ban iya zama da ke a haka. Idan kina son gaskiya, gyara halinki. Dan ko ba za ki gyara ba shikenan. Ni ko da mai hada ni zuwa party. Kin ga tafiya ta. Ba komai ka je. Ka kana ni zuwa party ka ci kana wani je party. Waya na ga su ummi suna ta kokarin wucewa makaranta bayan tare na ga kun gama diploma tare da su. Kuma ki ma ga yin result ɗinki yayi kyau. Me yasa ya ki baki kokarin wucewa ne? Sadiya kenan. Ke san kowa da irin burinsa a rayuwa. Ma'ana kowa da abin da yake so. Su burinsu su yi karatu su samu aikin yi. Ni kuma burina na samu miji na gari na aure. Kuma Allah na gode ma. Kin ga wannan diploma ma da kika ga nayi? Allah ne kadai ne, Allah ne zan yi ta. Amma ba abin da ya fiye mata kyau irin aure. Gaskiya kuma na ji daɗin wannan tunanin naki kawata wallahi shi sa kike burge ni. Saboda kina da tunani da yake. To ina ganin ba ku da matsala insha Allah sai mu a makaranta. Ku same ni a makaranta gobe tunda duk abin da ake bukata daga gare ku an samu. So ba damuwa insha Allah kun samu admission kun. To shikenan mun gode. Allah ya saka da alheri. To mun gode.